that I could not do a such of things like this. How do you expect someone to believe you? There is question mark on that. It's currently switched off. Just give me more chance to see where we can get this money. This is impossible. Ba abin da ya dame ni da kare arzikinka. Da kudin ko babu? Idan da kudin ka sani, in ma babu su ka sani. Kai Alhaji! Wannan guladanci ne. Jina nake da karfi kamar naira. Alhaji da kamayen min da gidana sai ka ce filin bal. Sometimes you cannot believe what you see, and sometimes you cannot believe what you feel. And if you're ever going to other people trust, you must feel that you can trust them. Even though you're in the dark, even though you're feeling morbid, swatch, face the action with the wrong, the right in the situation in the mind. Ni na fi karfin ka rika bibiya ta kana ta ne ya zai kashe ki. Wai ya zubi billahi. Arewa Films Production brought you a new blockbuster movie 2018, Juyin Yanayi. Nan da kwana uku kan sai da gidan nan. Wallahi ban yadda ba. Dakata. Kana ne ma baka mai da nisha kai Audu. Ba ka da hurumin zaka magana da ni. Juyin Yanayi, digging a deeper, running the memories, dump, thoughts, sin and domination, constantly instinctive view the through the caution, constrict the heart lanes. Juyin Yanayi. Shiga tsakanina da Ubangida gona, Kabir aboki ba shi da kirki yana kina.